Okay, they have swaps. So, Accra, Ghana, kasuwan Garba, high tension. Dan Allah ki. So, kun ga su mu ukun da nake faɗa? Su biyu ne ni na kawo su. Ko da za a auna ba sikeli wanda zai ɗauka. Bata misallituwa su Allah nake in gama tsintar shinkafan nan tafi yau ake fatin gidan su Bahijja. In ga miki abin duniya ya ishe. Me haka kai kuma? Kawai mutane suna abin suka zo ka wani gifta min da dole dai sai an nuna wa duniya ba mu da ruwan famfo a gidan mu sai na zarka. So kake ka tabbatar da mu ba mu da shi ko kuma ina yanda aka yi. Ku ci gaba da min irin wannan ina mu'amala ta wallahi da baba dan za a gane ban tsince shinkafan nan ba wallahi da a haka zan zuba ta tsurar ta kowa ya ci ta da tsakuwa tunda abin haka ne. Ni bari ma in tashi in fara dora ruwan wanka na su da wa'a tare bari ma in dauki kan ajiye wannan shegiyar tinkiyar makautan nan nayi da ita da an ajiye abu za ta shigo ta ringa cinyewa mutane. In dora ruwa. Dai, wane irin ruwa zaki ɗebo ma? In sa a ɗebo min ruwa kawai ki zo ki ce zaki ɗebi ruwa ki wanka? Wane ruwa na ɗiba? Ruwan ki ne ni wallahi da na ma san ke kika kawo a siyo ruwan nan ba abin da zan ci da shi wallahi rufe min jarka ba za ki ɗebi ruwa ba. Allah ka yake mana ni na ce zan ɗebi ruwa kin ga ma ne a na ɗiban ruwa. Oho. In na san naki ne ma ba zan ɗaukar miki ruwa ba ki jin gaya miki me zan yi da ruwan ki. Ai ko dai ruwa na a rufe min ba za a Allah ya sauki wallahi na fi karfin wancan ruwa ni ba ma shi na je ɗiba ba. Ki jin gaya miki kwata-kwata Allah dai ya yassare min wannan talauci ta nake. Murja gashi wayan ji yayi Abdullahi. Haba. Allah. 1000. Ai shi ya mai arziki yake. Ai Allah ya mana kashi naira 1000 kin ga ina da right din da zan sai ruwa hajar kaza. Wannan shinkafan ma yanzu zan ba wa walida ta tsince min ita in ba ta naira 50. Ai idan kin ga ana matalauci ka cika mutsa kai. Allah na. Wayo da yau zan je fati. Ai dai lokacin da Allah ki ce wa da ya Abdullahi na gode ki ce mai na gode a da kai jama'a to yanzu bi ruwan koya to kar Allah ya sa a bari in ga kai dan da ka je ka karbo mun na 100 ka je ka ce a kai daya ina zuwa bari in canza